wannan tashin duniya kowane ɗan adam abin ya buwaye shi. To ba haka ba, mala'iku ma haka, aljanu ma haka, ba haka ba har dabbobi. manzo Allah ya ce kullum gari ya waye ranar juma'a dabbobi sai su yi sakalab, sai sun ga rana ta fito tukuna sannan sai su saki jiki. Ka ɗauki wannan ya zama maka tesis na digirinka. Kuma za ka gane gaskiya ne. Gari ya waye ranar juma'a dabbobi ba sa sakin jiki, saboda a cikin fitra, a cikin nature da Allah ya halicce su a ciki ya yi programming musu cewa ranar juma'a ce tashin kiyama. So da kan gari ya waye juma'a ba sa kazar-kazar sai sun ga rana ta fito daga gabas, tabbatar to ba yau ba ne. Hadisi ne sahihi, yana cikin sahihi Muslim. Dabbobi in ji manzan Allah, kuma gaskiya ne kuma daidai ne. Duk kimiyya kan ta saba wannan ƙarya ne, digirinka ya lalace. Ina fata an gane.